ziyaran kabarin iyaye lokaci-lokaci muhimmi ne. Masu cewa duk juma'a a kai wa kabarin iyaye ziyara, wannan hadisin bai inganta ba, ai ba sai juma'a. Wani lokaci ka yi makin ɗin kabarin iyayenka, yau da gobe sai ma wurin ya ɓace, ko baya faruwa ne? Akwai ɗalibi na kai mai ziyara Amina, mahaifin shi abokina ne, ta cewa ne ka kai ni makabarta mana, akwai wata unguwa ana kiranta Kwakungu wanda ya san Mina. Maka ta ce to wala akar makalla wajejen can aka binne shi, mana kasa gane kabarin yanzu saboda yawan binne ba. Shi yasa sai ka sa koda sanda ne, ba ma tare da masu wani fenti a sa da sanda annabi ya kafa a kabarin Uthman ibn Maz'un, ya ce don san kabarin dan uwana. Amma na tabbatar maka yau da gobe sun ce man mata fata, man mata fat, wanda ya mutu has escaped us. Amma tun da yana nan a zuci, ta ya za ka mance da wannan? To da haka wannan nuna muku hatta bayan rasuwar iyaye fa za mu su ɗaya. Ba su sukan su karka bari a ce ma an binne su ko an binne a yawan baka biya ba su sukan su. Wallahi muhimmi ne. Yana ba su sukan. Mun je binne wani mutum wata ran a wani gari. Muna makabartar ci, akar makalla da Allah a sanar da wanda ke bin shi ba shi da Allah zuwa same mu. Saboda su sauke mai nauyi. Shiga kabari da bashi yan uwa kes ne. Allah ka yassare mana. Sannan ka iyaye dole ba su suka a biya zumuntan da suka bari a ci gaba da dorar da ita, abokanan mahaifi, abokanan ainihin wato iyaye mata wa haka.